Suturar so, suturar so, suturar so, suturar so, suturar so. Suturar so, suturar so, suturar so, ba ka raba ka da 'yan ayyuka. To me a ciki? Ai namijin kenan. Yayi kyau. Wai ma tukunna yaron har yanzu bai dawo daga school ba? Wataƙila malamin su makwacin mu nan ne ya rike shi don su iso tare. Okay, Allah ya sa haka. Amma dai wannan din ta musamman ne ko? Don na je ta cikin kai. Biya da gaske ne Salima ba za ta taɓa ɗaukan juna biyu ba? What? What kind of joke is this? Matar ƙanin nawa yake cewa ba za ta taɓa ɗaukan juna biyu ba? To, sai na kana abu kamar baka san me yake tafiya ba. Ban san abin da yake tafiya ba? Kamar yaya? Sai na kamar tare muka je gaishe da su gidan. Shi Adinan din bai gaya ma ba ne? Kai. Wai zaki ce ba gaya min ba? To me aka gaya min? Ni dai Abida ta gaya min Salima ba za ta taɓa ɗaukan juna biyu ba. Sakamakon ta'ammali da kayan maye da take yi shine mata kwatsi ba za ta taɓa ɗaukan ciki ba. Kin tabbatar da abin da kike faɗa min kuwa? Doctor sun sanar da ita akan ba za ta taɓa samun aihuwa ba. To amma me yasa Adnan ya ɓoye min? Hakan yana iya faruwa saboda kaga shi da kanshi ya rufa mata asiri, saboda hakan yana iya faru. To fa gaskiya in dai haka ne ba zai taɓa yiwuwa ba, don ƙanina ba zai taɓa zama da matar da ba ta haihuwa ba. Tunda ita ta jawa kanta. Ya ga zai iya ne? Ke haka ba zai taɓa yiwuwa ba. Na gaya miki dole na san abin da zan yi. Wannan shine gaskiyar magana. Biya bai kamata a yi hakan ba. Ɗauko min wayana, ɗauko min. To. Ba zai yiwu ba, kawo min wayana in kira su kawo. Ai ba zan bari haka faru ba. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da warhaka. Zan yi amfani da wannan dama in tallata muku Prince Also Multimedia Jalingo. Prince Also Multimedia record studio ne da ake waƙoƙin aure, suna, siyasa, kasidu da ma sauransu. Haka zalika akwai fannin fina-finai, live coverage da kuma graphic design ga masu buƙata. Domin neman ƙarin bayani, Prince Also Multimedia yana nan a Jora Ghana, CBN Bypass. Ga mai buƙata ga namban waya kamar haka. Suturar so, Ilham! Alhaji barka da warhaka. Yawwa Ilham barka da zuwa. Kafin na tafi na baki zaɓi ko? To wanda kika zaɓa? Ya kin shiru? Ai kunya ba zai bar ta faɗa maka ba saboda ai ko assistant ya kamata a ce ka gane. Alhaji Ilham dai ta zaɓi aure. Don har ta faɗa min ta faɗa wa wadda take so bai turo iyayen. A'a to shikenan komai yayi daidai ai. Tun da gani na zo gari
ina ga ta sanar masa kawai ko ma gobe ne ya zo mu gana. Ko ya kika gani? Yara manyan gobe. Ai dole ya maka daɗi tunda kai baka san darajar ɗiyar cikinka ba. Yanzu don Allah wannan yarinyar shi ta girma har za ka yadda da magananta. To bari ka jima Alhaji, diyata ba za ta auri wancan yaron wai shi Lukman ba, sai dai diyar wasu. Khadija. Sunana. Irham ta shi ki shiga ciki. So